nuri. Shugaba mai girman kadari ne abin sayyadan munuriya. Annabi mai cikar darajoji. Sirikin aligatan kaunin habibin ilahu ya zulmani. Ya girma sha darajoji ina kaunar ka al'amini. Annabi tallafe mu da kanka nurin layin hasken rabani. Ni ne naka dadin bege masoyin sayyada nuriya. Annabi mai cikar darajoji, manzo ne abin faharin mu, baban Fatima zuriya. Annabi mai cikar darajoji, manzo ne abin faharin mu, baban Fatima zuriya. Annabi mai cikar darajoji, manzo ne abin faharin mu, baban Fatima zuriya. Manzo ne abin faharin mu, baban Fatima zuriya.